Assalamu alaikum ladies and gentlemen. Barkanmu da sake saduwa a wannan podcast program namu. Season 1, episode 4. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da dawa muke magana? Alhamdulillah, kana magana da Ahmad Muhammad Sake. Okay, daga ina? Ina zaune a nan Kano Goron Dutse. Na'am, okay, me tambayar ka? Na'am. Me tambayar ka? Yawwa, tambaya ta dama shine kamar yadda na fara ni tela ne aka ba wanda yake tasowa, wanda ba ƙarfi yayi sosai ba. Na'am. Ina da shago a kan ina da ɗan yara guda biyu. Na'am. Ko kuma kasancewa ta ni ɗan Kano ne, sai ya zama na yi amfani da wannan damar na je na shekwari manyan kantuna da suke da kaya sun sani a gurfuna suna wasu suna turumin kaya ina tallata a social handles na wani Facebook da Instagram da TikTok. Okay, kana tallata kayan? Ina tallatawa. Na'am. To tambaya ta a nan ita ce a shirye-shirye za ka yawan jin mutane suna cewa kamar wanda yake talla a social media kamata ce an san shi a wani layi guda daya wanda kusan kullum akan wannan abin yake yin talla. Wani a nan tambaya ta kamar kelanci da harkar yadika da shiddodi da kula da takalmi dukkan su suna iya tafiya a guri daya. Duk abu ɗaya ne. Amma kamar kayan mata zai saka a baya da waye ina da kwastomomi irin wannan diskusiya. Ba amma ga suna dan bambanci da harkar kelanci ba zai ci shiga a ce kana tallan waɗannan kayan kuma kana tallan a harkar kayan ɗinkin su da yadika ba. Wannan tambaya ta guda biyu ce. Shin zan iya rabawa ya zama kowanne daban-daban nake tallansa ko kuma zan iya haɗuwa. Sannan tambaya ta ce shin zan iya amfani da personal account na Facebook page saboda sautari in na buɗe ba iya promoting yadda zan yi page ɗin ba da posting na shi har yi cin abin da nake bukata. To a nan farko za ka iya har kullum dai gaskiya kamar da abin da ya shafi kaya ne ina ganin da abu ɗaya ne. Za ka iya haɗa su a page ɗaya. Za ka iya tallan kayan mata da na maza a haɗe da kuma takalma ɗin duk abu kusan abu ne kamar irin harkar fabrics ne da su bespoke dai duka haka ake cewa da culture da waye duka. So abinda ake so mutum kullum ya fi ba da muhimmanci musamman a social media shine ya zama da cewa consistent, yana kokarin cewa ko da yaushe yana ba wa su kansu audience din shi abin da suke bukata. Ya zama duk hoton da ka dauko in ka deliverin wannan product din ya zama shi za a gani. Kada hoton ka ya bambanta da physical product ɗinka. Su kaga wannan shine trust kenan tsakaninka da kai da customers ɗinka. Sannan kuma ya zama da cewa kana engaging customers ɗinka, ma'ana wata ran zaka dan iya musu tambaya su baka feedback bayan ka samu su, sannan kuma wata ran inda kake ɗinkin ma zaka iya nunawa shi kansa a social media ko irin behind the scene ko kun yi wani abu bai daidai ba zaka iya nuna gashin da kuka yi da gashin da kuka gyara ya dawo daidai. Sannan kuma ka dinga bibiyar ire-iren ka masu irin wannan business din me suke yi suke ci gaba, kana bibiyar pages din su kana kullun kana kallon abubuwa da suke sababbi. Sannan kuma kana ƙara improving din business din naka kai ma by research da kake yi a internet da sauran wurare. So wannan shi zai sa business ɗinka ya bunƙasa kuma ya ƙaru. Kuma har kullun na gaya tela kullun abin da yake sa tela ya zama business ɗinsa ya karɓi shine in ka riƙe lokaci, time ɗin da ka ba mutane su zo lalle su samu a wannan time ɗin. Kada kullun ka zo ka dinga haɗa kanka congestion cewa kai za a yi ɗinki ba a gama ba, wannan ya zo ba a gama ba, wani in ya tafi shi kenan kuma in ya gaya wani shi ma haka zai ɗauke ka. So ya zama cewa ka yi wannan. Sannan kuma abin da nake so in gaya ma shine organic social media yana yi amma kuma boosting shi ma yana yafi na kyauta. time to time ka dinga yi in ka samu wani abin nan
wani content mai kyau wanda kake ga zai ji hankalin mutane sai kai boosting din shi. So wannan boosting din nashi da kai za ka ga mutane followers suna ta karuwa. To misali kamar anan gurin content din kamar na samu ni kamar rubutu mai jan hankali ina sa kuma a cikin ko da abin yawa. Na'am. Shine ban gane wannan. Yawwa yanzu sai kai wani dinki mai kyau wanda ya kawata sosai. Na'am. Ko kuma aka wata atamfa wata unique ko lace ko wani abu. Na'am. Wanda kake ga zai ja hankalin mutane. Na'am. Sai kai boosting din shi. Idan kai boosting din shi mutane wanda baya cikin followers ɗinka zai gani. Okay, kamar boosting na Facebook kenan na ba su boosting. Ko Facebook ko Instagram duk ko YouTube duk zaka iya boosting. Okay. So wannan boosting din da kake kamar investing kake yi. Domin ne zai janyo maka followers da yawa. So wani kuma saboda wannan boosting din idan ya shigo zai yi patronizing product ɗinka. So kar mu tsaya lallai na kyauta a organic social media mu dinga yi muna boosting kamar shi ma investing ne muke yi ba wai abin nan ba barna kuɗi bane ba. Ina ba mutane shawara lallai mu dinga yin boosting domin yana kawo followers sosai da sosai. Normally dama an za ka yi business kamata yi kai page. Inda za ka tara followers din da yawa domin shi ba shi da limit, amma idan normal profile ne kaga shi wannan yana da limit. So ka bude page ko kuma in kana da personal din ka mai da personal din ya koma page yanda mutane za su yi following din ka ba friend din ka. Ina to shi insha Allah, amma a cikin shawararka gaba ɗaya da harkar kwalliya da nake yi da kuma filanciya da sai kawai na ci gaba da yi da ashafi da sosai ma da nake da kawai zama kullum ina consistent kuma ina online ina zama active da kuma har kai mun boosting haka. Okay. Wannan shi ne ina fahimta da nake ciki. Duka hada su guri ɗaya ba ka da problem. Okay, to shi ne Allah ya saka alheri, Allah ya riko da hannaye. Abin da ake nema kuma ubangiji Allah ya kawo. Amin. Na gode. To sai an yi.